Mike labari TV. Mike labari TV. Turkashi, hukumomi a jamhuriyar Nijar sun kama mawaƙin nan Mr. Fufutu da daraktan sa Ola of Kano bisa zargin samun su da takardun shaidar zama 'yan ƙasa na bogi. A cewa wani jami'in gwamnatin Nijar da ya zanta da Freedom Radio bisa sharaɗin sakin sunansa ya ce, an kama Mr. Fufutu da Mr. Ola na Kano a Nijar ɗauke da takardun jabu na Nijar. Sun bayyana kansu a matsayin 'yan Nijar da takardun bogi a lokacin da suke ƙoƙarin kama su. Sa'annan samun fasfo na ƙasa da ƙasa ta hanyar amfani da takardu. A ƙarshe ya ce Mr. Fufutu da abokinsa za su ci gaba da zama a gidan yari yayin da aka ci gaba da bincike. Bayan bayyana wannan labari, mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su, inda kaso mafi rinjaye ke kira ga gwamnatin Nijar da ta hukunta su daidai da laifin su. An samu wasu masu hannu da shuni a Nijar wanda sun kai tattaki domin tafiya belin su Fufutu da Ola of Kano. Sai dai abin bai kasance da ake so ba, inda su ma aka yi ram da su. A hali yanzu dai ana cikon yadda za a fiddo da waɗannan mawaƙan. Kasancewa an tambayi kuɗin belin su, wanda kuɗin ma za su kai kimanin miliyan 10. In ba haka ba, za su tabbata a gidan yari tsawon shekarun da aka ɗiba musu. Yin takardun Nijar ga mutanen ƙasar ƙetare ba abu ne sabo ba, kasancewa kyakkyawan shaidar da 'yan Nijar suka samu da ita kanta ƙasar. Gashi sunanta kuma bai ɓaci a idon duniya ba. Joga chambere mada funa wode kibi jobira wageta. Yaga faru dangana.